rahmatullahi ta'ala masu kallon mu a faɗin duniyar nan African TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Za mu ci gaba da motsa jiki don samun lafiyar mu. Yanzu abin da za mu taɓa haƙora. Mutane da yawa za su yi mamaki. Shi wai baki wani motsi ake masa? To baki ana masa motsi, musamman mutanen da suke cin nama, suke tauna kashi, idan suka fara sai nan ya rike, ko kuma masu shan rake. Kun san cewa rake yana da matukar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Bari in gaya muku muhimmancin rake guda ɗaya. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi haɗa mu da talaka, da mai kuɗi, da malami, da basarake, kowa yana shan rake. To amma idan muka zo shan rake sai nan ya gaji. Wane training za mu yi idan muka zo nan ɗin ya daina yawan gajiya? Masu kallon mu mata da maza da yara da ƙanana ku biyo mu. Amma ina ba da shawara, mai gida kada ya tara yaransa a gaba, ko a gaban hajiya za ta ce mai gida akwai matsala. Ga yadda za mu motsa jikin. Kowa ya saki hannunsa. Guda 20 za mu buɗe bakin da ƙarfi, za mu rufe shi. Kana yi za ka ji nan ya fara motsawa. To bismillah, za mu fara. Ɗaya, ku buɗe sosai, sai ku kalli sama sosai. 2, 3, 4, 5, buɗa sosai. 6, nan ɗin za ka ji shi. 7, buɗa sosai. 8, 9, guda 20 za mu yi. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A huta. Sai kashi na biyu. Idan kuka yi nan ɗin ne yake motsi, idan ka zo cin nama gajiya za ta yi ma sauƙi, idan ka zo shan rake gajiya za ta yi ma sauƙi. Mu ƙara guda 10. Bismillah. 1, 2, ku ringa buɗa shi sosai masu kallon mu. Kakka yi a gaban fayara ko gaban sabuwar amarya. 2, 3, 4, daman Nura an ce ka yi sabon aure. 3, daga bakin sosai ta ganka. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masha Allah. To mun gama da baki, sai wuya. Za mu taɓa wuya. Me ya dace a yi wa wuya? Lokacin da ka kwanta bacci ba daidai ba, ko ka kwanta akan matashi flow ba daidai ba, wuyan ya rike, to ba ma son saurin shan magani. Me ya dace ka yi? Kai masa wannan training ɗin. Insha Allahu ta'ala, in dai ciwon wuya ne za ka rabu da shi. Lokacin da wuyan ya ƙage, za mu yi a hankali. Sa hannunka a nan. Ɗaga, mu ƙirga 10. 1, 2. Lokacin da kake ɗaga, jijiyoyin suna zafi. In Allah yadda za su saki yanzu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai ka aje. Sai ka jawo ƙeyarka. Sai ƙeyar ta ce ba za ta jawo ba, kai kuma ka ce sai ka jawo ta da ƙarfi. Lokacin nan ɗin kake wa stretching sosai. Muna 1, ja sosai, haɓaka ta haɗe da nan. Ka ji muhallin shahid inda muke so mu taɓa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai mu karkato da kunnenmu, sai ka sa ɗan yatsanka a cikin kunnenka, sai ka ja jijiyoyin nan sosai da naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saura ɗaya ɓangaren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai kai kan guda 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai nan da nan 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai ka juya a hankali guda 5. 1, 2, 3, 4, 5. A madadin wannan tasha mai albarka African TV, ku ci gaba da kallonta da saurarenta. Sunana coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Mu haɗu da ku a wani jikon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.